Ƙisar mutanen kogo. Alƙur'ani mai girma ya kawo ƙisar mutanen kogo a cikin suratul kafi aya ta 23 zuwa 24. Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani a wannan zamani akwai wani sarki Kirista wanda ya yarda da cewa akwai Allah guda uku, ma'ana ya yarda da Trinity. Duk wanda bai yarda da wannan aƙida nasu na Allah guda uku bane, yana sawa a kama shi a yi masa uquba har a kashe shi. Akwai wasu bayin Allah a wannan zamani a wannan gari wanda su 7 ne kamar yadda wasu malaman suka kawo, wasu malaman kuma suka ce su 8 ne da karensu guda ɗaya. Su sun yarda da cewa Allah guda ɗaya ne ba guda uku ba. Don haka sarki ya sa aka fara neman irin waɗannan mutanen domin a yi musu uquba har a kashe su idan ba su canja aƙidarsu ba. A daidai wannan lokaci sarki ya sa aka fara neman waɗannan mutane guda 7 wanda wannan aya ta sauka a kansu. Suka fara gudu domin tsira da ransu, suka nemi taimakon Allah Ubangiji ya kubutar da su daga sharrin wannan sarki. Sarki ya sa dakaru suka yi ta faman neman su domin a kama su. Suka tafi cikin daji, suka je suka shiga cikin wani babban kogon dutse domin kubuta da ransu. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ko ya karɓi addu'ar su, bai sa an iya kama su ba. Haka suka shiga wannan kogon dutse suka ɓuya. Sarki aka yi ta neman su ba a gan su ba. Bayan sun shiga wannan kogon dutse, sun zauna a cikin wannan kogon dutse don kuɓuta daga wannan sharri na wannan masarauta. Suka zauna da su da karensu a cikin wannan kogon dutse. Bayan sun samu guri sun zauna har dare musu, suka ce bari su kwanta domin su samu su huta, su ɗan yi bacci kafin lokacin da za a daina neman su su koma gida. Ai ko bayan sun kwanta suka ɗan fara bacci, sai da suka yi bacci Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna ikonsa, ya sa su abin da bature yake cewa hibernation. Suka kwanta suka yi ta bacci sai da suka yi shekara 309 a cikin wannan kogon. Bayan dogon lokaci suka farka suna tunanin cewa ɗan baccin da suka yi na 'yan awanni ne. Suka ga cewa ƙofar wannan kogon ta rufe, suka yi ƙoƙarin buɗe ta suka kasa. Kowannensu ya yi ta ƙoƙari, sai ya yi tawassali da abin da ya taɓa yi na Ubangiji wanda ya yi farin ciki. Saboda haka Allah ya karɓi wannan ayyukan nasu da suka taɓa aikatawa a baya wanda ya zama na salihan bayi ne. Don haka ƙofa ta buɗe suka fito. Ai ko da fitowansu suka ga gari ya canja gabaki ɗaya ba yanda suka saba sanin garin ba. Domin wannan sarautar ma da wannan masarautar da sarkin gabaki ɗaya sun shuɗe. Lokacin sarkin da yake mulki a wannan zamanin ma musulmi ne. Haka suka yi ta tafiya ba su san kowa ba, iyalansu da dukkan wani al'umma bai san su ba, ba su san kowa ba saboda shekara 309 suka yi a cikin kogon nan. Lallai a cikin wannan ƙisa Allah ya nuna babbar aya a cikin wannan ƙisa.